Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, jarumi Umar M Sharif jarumi ne a ɓangare na waƙoƙi na soyayya. To kamar yadda kuke gani kuma kuke ji, jarumi M Sharif ya kawo wata sabuwar waƙa mai suna Lamba. Waƙar nan mai suna Lamba ta yi tashe inda baka tunani, wanda Umar M Sharif yake ƙoƙarin yin bidiyon ta nan da ba da jimawa ba. Dan uwa, dan Allah muna mai roƙonka, idan yau ne farkon zuwanka, da ka samu ka je ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun sababbin ayyukanmu da mun ɗora. Kai, kar da takaice muku zance, wannan waƙar mai suna Lamba, wato darakta mai shadda yana nan ya ɗau nauyin ya rubuta wannan fim mai suna Lamba. Kun san ba sai na ce komai ba, darakta mai shadda yana kawo fina-finai na gani na faɗa. Dan uwa, 'yar uwa, sai ku je ku danna mana subscribing domin samun labari akan fim ɗin nan mai suna Lamba in zai zo gare ku. Kai, ba ma shi kaɗai ba, da sauran labaranmu na cikin Kannywood. Mun gode. 'Yan uwa, kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun ayyukanmu akai-akai. Mun gode.